Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala Rasulullah. Wannan bidiyo na yi shi ne in nuna ma mutane yadda farashin man fetur yake a ƙasashenmu Najeriya da Nijar da kuma Libya. Duk da dai ba ni da tabbacin nawa yake a Najeriya a halin yanzu, amma na san ya fi Naira 100, sama da Naira 100. A Nijar ma ban san nawa yake ba, amma na san shi ma yana kusa da Dala 100 ta Nijar Sefa. Amma zan ba ku farashin ne a nan Libya, yadda ku kuma za ku kwatanta a naku bambanci tsakanin Najeriya da Libya da kuma bambanci tsakanin Libya da Nijar. A Libya ana sai da litar mai 7 a kan jine guda na Libya, wanda ya yi daidai da Naira 92. Lita 7 a Naira 92. Sannan kuma kuɗin Nijar Dala 20 ta Sefa. Dala 20 ta Sefa. Lita 7. Kowane lita 3 zai tashi a Dala 3 na Sefa kenan. Yanzu ku sai ku duba ku ga a Najeriya nawa yake, kuma meye bambanci. Don nan yadda yake Dala 20 a lita 7, 7 sau 5, 7 sau 5, 35. Kusan za ka ba da lita 35, kuɗin da za su sai maka lita 35 a nan Libya. In ka tafi Nijar za ka sayi lita 1 ne da kuɗin. Lita 35, 7 sau 5, 35 kenan. Wannan bambancin, wani mutum zai ce Libya ana yaƙe-yaƙe, ana menene da menene. Lalle an yi lokutan da akan samu matsalar mai tun bayan kawar da shugaban ƙasa na da, amma dai a hali yanzu farashin mai kenan. Kuma yawanci a wannan lokutan ma da ake samun matsalar mai, yawan layukan mai ne suke jawo ya yi tsada. Baya tsada a wuraren da gwamnati take saida shi, sai dai wuyar samu ne yake yi, sai mutane na zuwa bayan fage suna sayen shi da tsada. Amma kuma wannan farashin da na baku ba dukkanin Libya ne hakanan ba. A babban birni ne da wasu birane, amma akwai wasu wurare har yanzu suna da matsalar mai, saboda ba a samun shi a gidajen mai na gwamnati akai-akai. Allah Ubangiji ka kawo ma gwamnatocinmu su yi ƙoƙari su rage ma mai kuɗi, ko talakawa sun samu su yi ayyukan yau da kullum cikin sauƙi. Assalamu alaikum.